ji ba Allah ai ke fa nan da kike ganin na nawa da kike to ni jela ne nake so jela jela akwai ta karkasa akwai ta tarwada haka ta kai wa in kina so akwai wannan nake so ai hajiya ba kin siya ba kyauta ban ba wanda Allah ke mata aure ce ko budurwa ce ke kai Allah tsire mu albarku in ban da kai dan iska ne har ka zo ka rika cewa zaka ba iyali na kyautar kibi kai ga dan iska har kana zaka kyauta ka kyauta uwaka da ku da yan garuwa da yan nefa abinda kuke baya kyauta dan ɗaya da kai ka zo kofar gida na ka ce ka tallaki kana mata kallon sama kar da kusa Allah tsine mu da billahi alladhi hina ci mutunci Allah taimaka maka kai ka san girman Allah saken da ba ko ma gida ke ma tare ina tafiya kashe ni dai dan kai billahi alladhi na wallahi da kashe ni na rantse ni Allah ne na kulle ka san Allah ranka dade kai za a ba wa jikina Allah billahi alladhi da kai